A danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci. Hey Baban TinKiya. Baby, lafiya dai nake ganin yau kina ta wani ɗari-ɗari. Wallahi baby duk kiwonka ne ya kama ni. Kiwana? Yi wallahi baby. Da gaske? Ina ɗaki ko sai tunanin ka nake ta yi baby. Wow, ke ce abin ne biyu ya zama ɗaya kenan. To ai ni ma ina kwance na ji ba zan taɓa iya juriya ba sai na zo na ganki. Ka aika san murga mun zaman ta gaji. Lafiya kalau ina gajiya. Rana ba ce maka ba za yi wa nake ni tun da ban ci abinci ba. Kamar kai baka ci abinci tun jiya ba? Alayi. To ina iyayenka? Sun mutu? Alayi. Allah ji ɗansu. To gashi. Ka je ka ci abinci ka ji? Na gode Allah To, tsara. Allah baka antin ta. Amin. Baby ki duba ki gani. Wallahi ndi. To ko sun mutu wannan ai akwai ƴan uwan da ya kamata su ɗauka su tarbiyyanta da mutane su. ban sa da wannan Baby tunanin. ba ma wannan mutum yanzu dai ya bata soyayya mu. Baby na nan lafiya nan. Kai, komai ya duburburce. Kai kana nan kana ta surutu ka san me na gano ma a baya? Me ka gano min? Tab idan. Kai fa, a'a. Ban gane ajiya ba za mu gane ba muna to wadda za ka aura ce na ganta da wani. Sai ka kuma shi take mai fa. Da gaske? Kaga sai in ga tana mai fari. Aboki na karkaje. Ka cika shi ya je. Bari in je. Ya dai kamata dan kun ba haka ba za a yi ba kai. Ki duba ki gani baby. Ka haifi yaro ka bashi sasakai akan hanya na yawa na yanzu ina shi wannan yaron ina neman bara. Abin tausayi ne. Gaskiya baby in muka aure ai ba za mu taɓa barin dan mu ya je irin wannan abu ba wallahi. Gaskiya baby. Hey Baban TinKiya. Wato baby duk abin da nake miki gaba ɗaya ba ki duba. Ina zaune a can na bubuɗe ababuwa na ina shan iska wani bawan Allah ya kawo min tsego min cewa ya ganki da wani katon satalilan gardi yana ta gaya miki kalaman da bai kamata mai ringa gaya miki. Duk abin da nake miki ya tashi a banza. Baby wannan kuma shi ma samun almajiri ne. Ba san almajiri bane. Wai baba na rasa ni zaɗan shi sai wannan gari. Ni da kake gari na ni ne wanda babanta ya tsaya tsayin daka wato faza ɗinta ya ce ni zan aure ta. Ka zo kana wani magana banza da ta gobe. Amma kun taɓa haɗa ido hudu da mahaifin nata? Shege bawan Allah kar ka sake kamar rai kunya sai in koda maka mari. Ka san waye ni kuwa? Yawwa. Kaga ai ba a banza nake zuwa gurin ta ba. Na kashe mata kuɗi masu sunan kuɗi a biya ni kuɗi na. A biya ni kuɗi na. Daman kai dan a biya ka ne. A biya ni. Ranar nan na ara mata naira 10 da ƙarshe nace na bin mata. Na ara mata naira 20 ta an soya ta a wurin caji. Ka ji ƙato. Sannan na bata naira 30 ta so hoda ta shafa a fuskar ta kai nan yanzu ta dashi ta zama fara. Ai dan zaman kashe wando ne baby. Na yi tunanin ya kashe kuɗi da masu yawa a wurin ki amma yana lissafin ko wanda A Da biya masu ya ne ka sani ba abin da yake bi da sana'a komai sai zaman kashe wando kawai zaman banza yake. Da Allah ban gurin nan da Allah. Ban gurin nan. Talakan banza talakan wuta. Naji. A sauka lafiya. Amma ka sani bawan Allah. Ka ji ƙato. Hausawa suna cewa matan mutum kabarinsa. Allah ya kiyaye in zama matanka. Ko ba daɗe ko ba jima'an Allah da ya na aure ta. Allah ya kiyaye. A danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci. Hey Baban TinKiya.